Assalamu alaikum. Arewa Presenter ke farin cikin sake kasancewa da ku. Babbar kotu a ƙasar Turkiyya ta ba da izinin kamu ga wasu daga cikin jigajigan mulki a ƙasar Isra'ila sakamakon rikicin Gaza. Daga Ukraine, an bayyana cewa 'yan ƙasar Afirka da dama sun taka rawa a cikin takaddamar rikici da ke wakana tsakanin ƙasar ta Ukraine da ƙasar Rasha. Daga Amurka, babbar kotu a ƙasar Amurka ta bayyana cewa umarnin da shugaban ƙasar Amurka Trump ya ba wasu dakarun rundunar soji zuwa ƙasar Poland yunkurin ya kasance ba bisa ƙa'ida ba. Ga cikakkun labaran tare da Sadiq Mahadir. Wata babbar kotun tarayya a ƙasar Amurka ta bayyana cewa umarnin da tsohon shugaban ƙasar Amurka Trump ya bayar a cikin shekarar 2022 wanda ya tura National Guard ma'ana sojojin tsaron ƙasa zuwa ƙasar Poland a lokacin da ake fama da wata zanga-zanga akan tauye haƙƙin ɗan adam sun bayyana cewa wannan umarnin da ya bayar ya kasance an yi shi ne ba bisa doka ba. Kotun ta bayyana cewa wajibi ne a bi dokokin da tsarin mulki ya tanada musamman gurin tura rundunar tsaron ƙasa zuwa wasu yankuna musamman idan rikici ya haɗa da farar hula. A cewar hukumomi, akwai waɗansu bayanai na doka ma'ana akwai waɗansu matakai na doka wanda shugaban bai wuce su ba kafin ya aiwatar da wannan mataki. Sai dai an bayyana cewa lauyoyin da ke wakiltar ɓangaren shugaba Trump sun bayyana cewa za su yi nazarin hukuncin sannan idan da bukata za su ɗaukaka ƙara. Kasancewar sun ce an zartar da wannan hukunci ne domin tabbatar da lokacin an shiga cikin mawuyacin yanayi da ake buƙatar dawo da doka da oda. Masu sharhi sun bayyana cewa wannan mataki na iya zama wani babban misali musamman a yayin da gwamnatoci ke ɗaukan irin waɗannan tsarika na aiwatar da umarni a lokacin da abubuwa suka shafi zanga-zanga. Idan muka koma a ƙasar Ukraine kuma hukumomi a ƙasar sun bayyana cewa akalla mutum 1,400 aka ɗauka aikin yaƙi a tsagin ɓangaren ƙasar Rasha wanda suka bayyana wannan adadi a matsayin abin damuwa. Wannan jawabi an bayyana shi ne a cikin wata sanarwa wadda ma'aikatan tsaron ƙasar ta Ukraine ta bayyana a baya-bayan nan. A cewar rahoton an bayyana cewa ana yi wa wasu daga cikin mutanen roman baka ne akan samun aiki ko kuma ayyukan tsaro ko kuma barazanar samun musu da wani abu wanda ya kasance mai fa'ida kafin ribatar su zuwa sanya su a cikin waɗannan aikace-aikace masu hatsari. Sai dai an bayyana cewa har zuwa wannan lokaci babu cikakkun alƙaluma wanda suke tabbatar da wannan zargi kasancewar tsagin ƙasar Rasha ya yi watsi da wannan zargi ba tare da ya nuna amincewarsa ba. Sannan har zuwa wannan lokaci babu wasu alƙaluma daga cikin hukumar gidan tsaron ƙasar Rasha wacce ta ayyana wannan al'amari. Sai dai an bayyana cewa masana akan al'amuran da suka shafi diplomasiya sun bayyana cewa wannan abu ne da yake bukatar zazzafan bincike kasancewar abin yana da alaka da tsaro daga nahiyar Turai da kuma tarayyar kasar Afirka. Sai dai wasu kuma suna hasashen cewa wahalhalun rayuwa da ke faruwa a cikin wasu yankuna ko kasashe yana daga abubuwan da yake sanya mutane suke jefa kansu a cikin irin waɗannan ayyuka masu matuƙar haɗari. Hukumomin kare haƙƙin ɗan adam sun bayyana cewa wajibi ne a sanya idanu domin tabbatar da cewa waɗannan al'amura ya shafa suna samun tsaro da kuma kariya ta doka da 'yancin faɗa albarkacin baki da 'yancin gudanar da rayuwa. Sannan an buƙaci ƙasashen da abin ya shafa da su gabatar da muhawara domin warware dukkanin takaddamar ta hanyoyin diflomasiya. Daga Turkiyya, babbar kotu a ƙasar Turkiyya ta ba da izinin kamu akan waɗansu manya-manyan makaraban mulki na ƙasar Isra'ila sakamakon abin da ke faruwa na rikicin Gaza. Babbar kotun a ƙasar Turkiyya ta ba da umarnin kama Firaminista Netanyahu tare da wasu manyan mukarban mulkinsa har mutum 36 akan zargin aiwatar da laifukan yaƙi akan rikicin da yake faruwa a zirin Gaza. An bayyana cewa wannan umarni ya fito ne bayan gabatar da shari'o'i wanda waɗansu ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam suka gabatar a gaban kotun tare da ba da ƙwararan shaidu. Masana harkokin shari'a ɓangare ɗaya sun bayyana cewa umarnin da wannan kotun ta bayar ba wai tana nufin cewa za a kamo dukkanin waɗanda suka fito a cikin kunshin gabatar wannan take ba, face an bi waɗansu tsarurruka da suka amincewa dokokin ƙasa da ƙasa tare da tuntubar ƙasashen da waɗannan matsalar ta shafa. Sai dai an bayyana cewa wannan umarni fa ya sake bayyana yadda dambaruwa take ƙara kasancewa a kan rikicin Gaza da kuma abubuwan da ake tattaunawa tsakanin diflomasiyyar 'yanci na ƙasa da ƙasa. Hukumomi a ƙasar Isra'ila ba su yi martani akan wannan jawabi ba har zuwa lokacin wallafa wannan rahoto. Sai dai a baya sun sha ƙaryata irin waɗannan zarge-zarge da ke fitowa daga tarayyar ƙasashen duniya. Inda Isra'ila take bayyana cewa dukkanin matakan da take ɗauka tana yin su ne domin kare fararen hula da kuma yankinta. Sai masu sharhi daga lahiyar waɗannan ƙasashe sun bayyana cewa irin waɗannan kalamai ka iya ƙara tayar da matsin lamba na diflomasiya kasancewar rikicin Gaza ya haifar da damuwa a wasu ƙasashe da dama. Sa'annan ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam na ci gaba da kiraye-kiraye akan bin hanyoyin diflomasiya domin warware dukkanin wata takaddama da kuma tasirin rikicin da wanda ke shafar fararen hula kai tsaye.